Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a daidai wannan rana. A yau ma mun zo muku da wani sabon application wanda wannan application ɗin yana da matuƙar amfani ta yadda za ka iya ɗaukan bidiyo ba tare da an san ma kana ɗaukan wannan bidiyon ba, ba tare da ka shiga kyamaran wayanka ba za ka ɗauki wannan bidiyo ɗin. Za ka yi amfani ne da wannan application ɗin ta yadda daga zaran ka je gurare da ba a barin a ɗauki hoton abu ko a ɗau bidiyon wani abu kuma kai kana son ka ɗauki bidiyon, ko kana hira da wani kana son ka ɗauki bidiyon duk abubuwan da kuke yi tare da shi, za ka yi amfani da wannan application ɗin don ganin cewa ka ɗauki bidiyon ba tare da ma ya sani ba. A sannu a hankali ku biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda wannan al'amarin za ta kasance. Za mu ajiye muku links ɗin wannan application ɗin a description ta yadda daga zaran ka danna za ta kai ka har zuwa gurin da za ka yi installing ɗin wannan application ɗin. Idan ba ka yi mana subscribing ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma wannan bidiyon ta burge ka, ka danna mana alamar liking saboda hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Yanzu mu shiga cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba don ganin yadda al'amarin za ta kasance. To jama'a barkanmu da wannan lokaci, ba tare da ɓata lokaci ba, daga zaran ka zo ka shiga application ɗin ka installing ka shiga, zai kawo ka zuwa wannan guri. To daga zaran ka zo zuwa wannan guri, kawai abin da za ka danna wannan guri da kuka gan shi jajazir ɗin nan, shi za ka danna. Daga zaran ka danna shi, to zai fara ma bidiyon dukkanin abubuwan da yake gurin. Daga zarar ka danna za ka iya sawa aljihunka, in ka sa aljihunka na gaba, aljihun riganka na gaba za ta dinga ɗauka ma duk wani bidiyo da ke wannan gurin. In ma ka riƙe shi a hannu ne ma, ko da mutum ya zo ya karɓa a gurinka zai ga ba bidiyo kake yi ba, alhali kuma kyamaranka tana ɗauka maka bidiyo. Ba lallai sai ka shiga cikin kyamara na wayanka ba, kawai za ka yi amfani ne da wannan application ɗin. Yanzu idan ka danna shi zai kai ka zuwa wannan guri. Akwai kuma ga gurin setting, ga gurin video timer, ga kuma gallery ta yadda idan ka ɗauki wani bidiyon za ka shiga ta gurin sai ka gan shi. Ga gurin setting kuma nan, kana son ka sasseta yadda ranka yake so, duka za ka gan shi a nan, sai ka sasseta shi yadda ranka yake so. Gashi nan har nan ƙasa. Dai bayanai yana da yawa a wannan guri, to ba ma son mu ga cewa bidiyon ya ja ya yi nisa, shi yasa muke so mu ɗan taƙaita. Idan ka gama sassetawa, abinda za ka gani akan screen ɗin wayanka shine wannan alama, wannan guri, to shine wanda za ka gani. Bayan za ka kalli wannan application ɗin naka, amma ga abinda zai bar maka a kan screen ɗinka. Wannan change video recorder icon ɗin nan, wannan shine wanda zai bar maka akan screen ɗin wayanka. Da shi za ka dinga amfani wajen ɗaukan hoto ko bidiyon abubuwan da ke faruwa, ta ciki za ka dinga shiga. Da Allah idan wannan shine karonka na farko na zuwa wannan channel namu, ka danna mana alaman subscribe, daga ƙasa za ka gan shi da jan rubutu, sannan ka danna alaman ƙararrawa ta yadda daga zarar mun saki bidiyon za a sanar da kai a cikin lokaci. Idan wannan bidiyon kuma ta burge ka, ka danna mana alamar liking. Ga mai tambaya kuma sai ya mana magana a comment section, ko ma wace irin tambaya ce a mana tambaya a kai, mu kuma muna shirye don ba da ansa, insha Allah. Mun gode.